Kai jama'a assalamu alaikum. Ina so in gaya muku sauki rangwami ya zo. Ladies and gentlemen, maza da mata, everybody ban shirya ba kowa guda wata yankan bauta yaro. Jinjiri inda zai danna. One, a Android to ce mai yaje shagon Allah ya zara dini. Yaje akwai kalar tashi. Nace ina gayu ina maza ƴan ƙarya masu da ko tractor aiki. To akwai sababbin wayoyi da aka kawo kala-kala daga Switzerland, America, India. Da ana ka iya samu ana. Ba ruwan ka bada zuwa Lakwaja ba ko Abuja ko ina ne so waya ta zo hanya sauki ya zo cikin ɗakin ka. Kawai ka je shagon Allah ya zira dini sallama bi mai sai da waya daidai gurin da Musa da Fiyos saman bene yana nan a ƙasa kawai kana zo ko za a ga tambarin sa. To na gaya muku kowa da kowa da Allah ya waya sauki rangwami. Kamar ni da kuke gani ko na ji an caka min waya nan fara mun ina zuwa ranar da so ta daga season Allah ya taimaka ina zuwa nan aka ban wata daidai ni dan daidai wannan ma a dan na so da dan fara ba ina shigar da bakwai yau ko daukewa ba ta bayi ba gani nan kirkin ka ne ya ja waƙar ka mai gida Allah tsare ka ba bai isa